Ashraf Record Beats. Kin tafi baki sanna ba ban san ki ba, ya zaki kalle ni ina farraga ba. Baiwar Allah ga sakona, kaddarar Allah ta riga fata. Ni har ke mun yarda so jarabta ne, dan ya dauke mu a lokaci guda zaune, ga kuma ba dama wadda zamiyo zane. Rashin kunya walla ban yo ba, hakan ya saka kika sadan ba. Garbi ni ba gani a soyayya ba, ba dai zan ce so sam ban taɓa yi ba. Domin shi so ba jikin da bai ratsa ba, ginin so kafin sa akwai gwarmai. Ni ma yau yayi mun daurin gwarmai, farkon al'amarin gashi zanawa. Na san ita dai ce za ta iya tunawa, motoci uku ne kwarai sun kai fakawa. Motar tsakiya su ne aka bude, ga masu tsaro a gefensa a mummurɗe. Ana buɗewa sai abinci ya sauka, sannan mominta ta sauka sai na hangi jaka. Kwalisar ta sa ta yi jinkirin sauka, na ɗauke kaina da yaƙini, mutanen ga a hannunsa akwai shuni. Kamar an yi kirana na ƙara juyowa, kwarai Allah ne gwani gurin tsarawa. Mutum bai yi wata makarta yo zanawa, ƙarshen kyawu idona ya kyallo. Muka yi sauyin kallon kallo, sa'i ɗai na ji yanayi dukka ya canza. Bakon al'amari zuciya ta ya ratsa, komai zai fari na ji ni kamar na kinsa. Suka yi takun su haka ba sauri, ya mazaunin su a cikin tsari. Ni ma sai na matsa na samu gusai tinta, dan ɗebe kewar rai da ganin kyawunta. Ta zauna tsakiyar mominta da abbanta, sai dai nutsuwa na ga san bata sama ba. Tana juyawa tana duba, jikina ne ban kamar tana nema na ɗan gyara zama domin kai na induna. Tana hanguwa ni ta saki murmushin kauna, sakon ya iske kwakwalwata. Kwarai yar nan za ta yi mini gata, kasancewar tazara akwai tsakaninmu. Idanun mafasuwa ne suke wakiltar mu, wurin kai saƙon zuci a tsakaninmu. Kamar wasa haka har mun saba, ya mun san juna tuni ba yau ba. Ana tsaka haka taro ya fara watsewa, zancen zuciya tuwa sai na fara sakawa. In mun rabu yaushe za mu ƙara ganawa, ya zanyi in je ni in same ta, tana tsakiyar iyayenta. A can aifi nan akai mazauninsu, da kuma dakaro tsaye a gefensu. To ya zanyi na je ni dukka in ratsa su, tabbas matsayina wallabe kai ba, ko sako ina tura ba zai je ba. Ashe ta kula kuma ta fahimci yanayina, sai ta yi min wani kawai na sanya idona. Ta ɗauko biro niyar ta zazzana, takarda ce san bata sama ba. Tsayawa ne ma kuma bata jura ba, wayar ta ɗauko ta fara daddannawa. Sako ta rubuta kuma wayar ta boyewa, a ɗan
bani lokoniya kaɗai na hangowa, ta min nuniya in ta tafi in ɗauko, ta yarda da ni kenan ba wani shakku. Na yarda kana sona ko baka furta ba, in ka furta ni ba zan ki in karɓa ba. So ni ma ya ja ni duk da ban shirya ba, ka rike wannan ni zan kira ka. Sakon na karanta shi kamar haka, ina karewa na furta alhamdulillah, aljihu na sako wayar na karyo hula, gida zan tafi na samu farar balbela, na rarrasa mutane ina sauri, tako daidai nake da alfahari. Ina dawowa ne niyar na duba ta, wayar ba ita kuma babu ma alamarta, na san dole ke ɗauke na ji na saida ta, wayar za ta yi tsada ki tino haka. Wayo Allah ai tilas in koka, ni ban taba jin wai zan iya yin waka ba, sakon waka ba inda ba zai iske ba, dalilin haka ni ma banki in tura ba. In ya same kiki neme ni, ina nan ina ta jiran tsammani, ba zan ce za na jira ki tsawon karni ba, amma zan kwashe shekaru ina duba, da fatan daɗa kallon cikin biyar baba. Garbi shi ne sunana, Kano Dala a Yalwa mahaifana.